hakan ka shiga ofis ɗin mutum sai ka dubi wacce ce kujerar shi, kai sai ka zauna ta gefe, in ya ce maka a dawo nan. Wato a rayuwa so ake ka zama mai natsuwa kuma ka zama mai ladabi, ka bari Allah ya ɗaukaka darajar ka, ba wai kai ka rinka ƙoƙarin bayyana kai ne wani ba. In aka zo bin layi ka bi kawai. Wato wannan shine kawai tsarin musulunci. Layi ne za a bi a banki ka bi, a gidan mai ne ka bi, kada saboda kai ne shehi, kai ne imami, kai ne kaza, kawai kana zuwa gidan mai sai ka cuso kai ta kofar da ake fita, wai a bude maka ta nan za ka shigo. Wani dan cuwa-cuwa ya zo ya dalla mamari dan ya shaki man fetur, baya kallon girman rawaninka. Haka ne ko ba haka bai ce mun kwana akan layin za ka zo waye kai ya ko kun fahimta jama'a? To amma in ka zo ka bi layi sai ka ga cikinsu wani ya ce alagafata malam ne, a to ai ku kauce malam ya shiga, ko ba haka ba? Kaga hayaniyar ba kai za ka yi ba, wani ne zai maka ita ma kenan. Saboda haka musulmi ku rinka sanin yadda ake bi, wannan shi ake kira civil law, dokoki na zamantakewa. Kai yadda kowa yake yi, karka nuna cewa kai wata tsiya ne, in ma kai wata tsiya ne bari Allah da ya mai da kai ya bayyana ka, kuma ba dole bane ma sai ka bayyana kai wani ne. Kai ta fatan kawai ka mutu ka shiga aljanna, duk a daina wata hayaniya. Duk ka gama hayaniya nan an ce kai ne ka fi kowa, ka ji ranar lahira a maka ka a wuta. Saboda haka jama'a kun ji, annabi ya ce kujerar shi ta daraja ta girma kar ka sake ka zauna. Haka an tafi ɗaurin aure ne daga bariki, kai ne limaminsu na juma'a, su kuma mutanen ƙauye su za su ba da ya, su ma ba suna da limaminsu ba? To in ka je ka ga inda aka sa wani tafkeken buzu da wata katuwar da duma, to duk girman limancin ka zauna gefe guda. Hikima ake koya muku yadda ake rayuwa, sai ka zauna gefe guda. Idan limamin ya shigo sai ka akramaka Allahu, barka da zuwa, assalamu alaikum, algafata malam bismillah, to sai ka ga ya ce akramaka Allahu, na danka abin a hannunka. Don shi yana ganin shi ne limamin ƙauyen, kuma su fa su za su ba da yar. To kuma ya zo ya samu wani ya ɗare babban buzu, to in ya ja ya tsaya a waje sai ya ce to abincin mutunci ne, to an ɗaga ɗaurin auren don dama shi ne uwar yar. To ba al'amari ya rikice ba? Saboda haka ku ringa gane yadda ake abubuwa jama'a, ka daina ɗaukan kanka wani abu, kawai ka rayu kawai rajulun adi, kai ta fatan kawai ka mutu Allah ya kai ka aljanna, kawai is the best. Amma duk a gama hayaniya a nan ka je can kawai a ce waqifuhum innahum mas'uluna, abubuwa sun rikice, Allah kada ya nuna mana. Malam yake cewa to sai annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya faɗi wannan sai malam ya ce wa fi riwayatin, a wata riwaya, sinnan fa aqdamuhum sinnan makana silman, bayan hijira sai me, ba sai ya ce wanda ya riga musulunta ba, to a cikin wannan riwaya sai ya ce sai wanda ya fi girman shekaru. Kaji inda ake gabatar da girman shekaru, karatu ya yi daidai, ilimin sunna ya yi daidai, lokacin hijira ya yi daidai, to sa'an nan sai a ce wane ne ya fi shekaru cikinsu, wane to shi kenan yanzu sai a gabatar da shi. Wa akhrajahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi. Wa qala Shu'ba yace fa qultu li Isma'ila, na ce wa Isma'ila da na ruwaito hadisin auren shi, ma takrimatuhu, me ake nufi da takrimatuhu din nan da aka ce kujerar girman shi? Qala firashuhu, sai ya ce da ni shimfidar mai gida. An fahimta jama'a? Shimfidar mai gida duk inda ka je. Wato barin gaya muku jama'a yadda protocol na rayuwa ike, ko babban mutum ne kai, babba din babba a gwamnati da ake hayaniya, kai ne babba, ana ta buga ka a ko'ina. In ka je taro, in har ba tun farko an nuna maka high table ba, ka koma ka zauna kawai a cikin yaku bayi din kawai shi kenan, ka koma ka zauna kawai. In ya so aka kira sunanka to sannan sai ka tawo high table din, amma kada daga zuwa
an fahimta. Kana kugo kai, kana son ka kuga high table, sai dan agaji ya ce malam koma, dan shi bai san ka ba tukuna tunda ba a gabatar da kai ba. Sai ka ce kai ka san ni kuwa, to an fasa wa'azin. Akwai wani babban malami ya faru haka, an gayyace shi wa'azi, madadin kawai ya je ya shiga ta inda kowa ke shiga, tunda ya je ya tsaya da motar shi ba wanda ya tarbe shi, ba a san ya zo ba, da sai ya je ya shiga cikin jama'a. Sai ya zagayo, sai ya biyo ta inda liman da manyan malamai ke biyowa, tunda shi ya dauka shi tunda shi ne zai wa'azi shi ke. Yana zuwa dan agaje ce malam ka koma ka bi ta inda kowa yake bi. Ya ce ka san kowa ya koyi, ce yo waye ko ba sauraron wa'azi ka zo ba, ka koma kawai ka bi. Sai ya fushi ya je ya dau motar shi ya tafi. Can sai wani ya zo kai ba ga wani ya zo nan ba ai wani ne ya ce ni ba ku gaya mini ba. Dan agaji ya cika aiki ne, ba kuskure ba, shi wancan ne ya kuskure. So ku rinka kiyayewa jama'a, wato ka daina ɗaukar kanka wata tsiya, ka bari Allah ya fito da kai in ma fito wacce. Amma fa ina gaya muku malaman ahlus sunna ba haka suke ba. Su kawai abin da suke so shine a mutu a tafi aljanna. Shi yasa a zuba wata malin guda 5 a kawo wata alkyabba a sa, duk ba wannan ne dami. Kawai ka rayu kawai kamar yadda kowa yake rayuwa. Shi yasa kaga annabi sallallahu alaihi wa sallama sai yana shiga cikin Madina yana yawo. Shi yasa har ya ga wata mace tana tsuguni cikin kabari tana kuka, ya ce mata ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Sai ta ce ilaika anni, tafi ka bani guri. Anas sai ce falam ta'rifuhu, saboda bata san shi ba, haka. Saboda haka ka sauke wa kanka, kai ma ka shiga ko'ina, ka shiga kasuwa, ka shiga supermarket, ka shiga ko'ina kawai, ka rayu kamar yadda kowa yake rayuwa kawai. In an je wurin taro kar ka zo kana hura hanci kan in an ce wane sannan sai ka taso. In ma fa birgewa kake so kai, lokacin ne ma wani zai ga ka birge shi, ai kai din ne ka zo ka zauna haka, saboda wani ne ya zo sai ya harge tsaurin. Allah ya kyauta. Shine